dare wato sune wasu abubuwa da ake cewa as-sawarifu anil haqq, wato wasu abubuwa da suke hana dan adam karbar gaskiya. Duk yadda za ku yi wa'azi, duk yadda za ku yi wa'azi, to wani dole sai ya halaka. To tambaya anan shine me ya jawo mashi? Kun san dai iya wa'azi ba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma shi ma ya bar duniya, akwai yan wuta har a cikin garin Makka. To malamai wato sai suka gano akwai wasu abubuwa guda takwas. Wayannan abubuwa guda takwas wato yawanci idan ka ga mutum ya halaka, to ɗaya daga cikin su ne ya halakar da shi. Akwai bukata mu tattauna akan su domin mu samu mafita. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malamai suka ce daga cikin abubuwan da ke halakar da dan adam wato akwai qurana usu, abokai na banza, abokai ba mutanen kirki ba, abokin da ba ruwan shi da Allah. Wato irin wannan aboki sau da dama yakan iya halakar da dan adam. Ubay ibn Khalaf da Uqbatu ibn Abi Mu'aytin, wato kafirai ne guda biyu, kowanne cikin su kafiri ne original, sannan kuma abokai ne. Wata rana Uqbatu ibn Abi Mu'aytin sai ya halarci majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa'azi. Annabi yana karanta Al-Qur'ani mai girma, yana wa'azi, yana isar da ayoyin Allah. To shi kuma Qur'ani akwai wani abu da yake da shi. Wato duk yadda kai ko ka ki ko ka so, idan an faɗi gaskiya sai ka ji a jikinka cewa gaskiya ce aka faɗa. Sai dai taurin kai da raban tafiya jahannama ya saka ce ba za ka karba ba. Saboda ita gaskiya ba ta kunne take shiga ba, tana shiga ne ta kofofin jiki. Shi yasa za ku ga idan ahlus sunna za su yi wa'azi, sai ka ji ana ce wasu kada ku yadda ku je, ku tattare nasu ya nasu, ku san inda dare muku. Idan za su gangaro gangara, ku kuma ku gangara giwa. Wato abinda yake kawo haka shine ahlus sunna idan suka zo suna wa'azi da Qur'ani, abin yana kama hankali. Sai an ce maka ba su son Annabi, sai ka ji sun fi kowa yaba Annabi. Sai an ce maka ba su son zikiri, sai ka ji ashe su ne suka san zikirin ma original. Sai an ce maka ba su son Al-Qur'ani mai girma, sai su zo da wasu irin kwararan alarammomi, ka ji alaramma yana sheka qira'a qira'atan mutqanatan mujawwada. To kuma an ce maka ba su son Qur'ani, kuma wanda ya ce maka ba su son Qur'ani na shi dan wala rali ne. Ya ce idza la ba su son Qur'ani kuma yana warihe wallahi idza sajja ma. To sai a ji ahlus sunna sun zo da alaramma yana kyankyasa ayar, idan aka dauko ta da makharijul huruf dinta ake tafiya da ita. Makharijul huruf sab'atu ashar ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar fa aliful jawfi wa uktaha wahi huruful maddi lil hawa'i tantahi thumma li aqsal halqi hamzun ha'u thumma li wasdihi fa aynun ha'u adanahu ghainun kha'uha wal qafu aqsal lisani fawqa thumma al kafu asfalu wal wasdu fa jumu shuliya. To an ce maka ba su san Qur'ani kuma ga sai su zo maka da wasu alarammomi, sai kace kyankyasa inji alaramma in yana kyankyasa aya, sai ka gagara zama ka gagara tsayuwa. Sai an ce maka ba su girmama na gaba, sai su yi wa'azi akan bin iyaye. Sai an ce maka yan bala'i ne yan tada zaune tsaye, sai su yi wa'azi akan haguri. To abun sai ka ji kokonto ya fara shigowa. Sai ka ji to mun ji haka ne kan. To amma su matsalar ƴan izala guda ɗaya ce, wai da kayi abu sai su ce maka wai ka kawo hujja, wai ina aya da hadisi, Annabi yayi, to dole ne sai Annabi yayi. Dole sai Annabi yayi. Akan wannan kuma ba ja da baya, nan muna kan wannan, ba mu ja akan wannan. Sai ka ce ba sa san manzo, sai ka ji suna cewa abi manzo.
to da Uqubatu ibn Abi Mu'ayth yazo yaji wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato sai hankalin sa ya tashi, sai ya ji wasu maganganu na Qur'ani da bai taba jin irin su ba. Kai bai san sar da ya taso yazo ya gaisa da annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ya sumbanci kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda girmamawa. To bayan ya tafi labari sai ya sami wato babban abokin sa cewa akwai fa dan kishin kishin, ba mamaki fa Uqubatu ibn Abi Mu'ayth zai musulunta. Wannan ne dalilin da yasa shi kuma sai ya taso sai ya zo ya same shi. Yace naji wani labari ka je majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je majalisin Muhammadu. Yace eh kwarai da gaske, mun ji labarin wai har ka sumbanci kansa. To ina tabbatar maka cikin biyu, daya ko dai abokantakan mu ta ci gaba ko kuma ka rabu da Muhammadu, kuma ba zan yadda ka rabu da Muhammadu ba sai idan ka je ka same shi ka tofa masa yawo a fuskar sa alamun wulakanci kamar yadda ka sumbanci kansa. In ba haka ba mun yi baran-baran. Yace a dakata dakata, abokantakan mu tunda muka taso tare muke ba zai yi asaba ba, dakan nayi niyyar musulunta, amma idan musulunci zai raba mu na fasa musulunta, ni na rike abokantakan mu amana ce. Sai ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tofa wa annabi yawo, da Allah wai halakar da shi. Nan take sai ga aya da dumi-duminta ta sauko a suratul furqan, wa yawma ya'dhu zalimu ala yadayhi, wa yawma ya'dhu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Ci gaba. Ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Saboda me? لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. سجع يتسكر دمت دمت الله ما دوكين سركي كتشوا ويوم يا عبد الظالم على يديه كأمبتا ومتاني راند الظالم زي تشيزو أهنوشي زي لنك تشيز ياتنسا سي أكتش يديه هنوان سوغو دابيو. Idan ya ciza na dama ya ciza na hagu, kinaya ce ta yana cikin bakin ciki, yana cikin damuwa. Ya kulu sai kaje na cewa ya laitani ya kaito na ittakastu ma'ar rasuli sabila, ina ma a ce na riki hanya tare da manzo. Yanzu kiyama ta tsaya kuma yanzu yana na dama, ina ma a ce ya riki hanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kaje na cewa ya wailata ya kaito na laitani na shiga uku, lam attakiz fulanan khalila, ina ma ban rike wani a matsayin aboki ba. Kenan abokin sa da ya halakar da shi yanzu yana cewa ina ma ban rike shi a matsayin aboki ba. Sai yake cewa laqad adallani anil zikri, hakika ya batar da ni ga barin Qur'ani, ya raba ni da Al-Qur'ani, shine zikiri da ake magana akan sa anan. Ba'da iz ja'ani, bayan Al-Qur'ani mai girma ya zo mun, an karanta Qur'ani naji. Sai Allah madaukin sarki yace wa kana shaytanu lil insani khazula, hakika shedan ya kasance mai kaskantarwa ne ga dan adam. Kenan aboki yana daga abin da ke cikin halakar, wato yake iya halakar da dan adam. Shi yasa zaka samu samari da dama waɗanda abokan su ne suka koya musu zina, haka ne ko ba haka bane? Zaka same shi na tsantsaye ne, zina bata cikin ajandar sa, amma sai ya aboki da mazinaci. Duk sanda suka zo na fira, tadin ƴan mata zai rinka kawo mashi. Duk randa suka zo na fira, abinda zai rinka gaya masa, nayi abu kaza da yarinya kaza, ai yarinya kaza kaza, kamin ya ankara wannan tunanin, wannan gubar da yake fesa masa a cikin zuciyarsa, sai ta kama zuciyarsa. Irin kamannin ƴan mata da yake gaya masa, da in yarinya za ta wuce, babu ruwansa da ita. Amma daga wannan lokacin da yarinya ta zo za ta wuce, sai ya kura mata ido sai ka ce mai, ya kalle mata kumatu, ya kalle mata idanu, ya kalle mata hakarkari, ya kalle mata jagira, ya kalle mata kun ga da wannan ba ajanda sa bace, amma yanzu ya koya mashi abokin shi ne koya mashi. Idan ba a yi sa'a ba daga nan sai ya mai da shi mazinaci. Akwai matasa da dama da abokan su ne suka koya musu shaye-shaye, da shaye-shaye ba damuwar sa bane, amma sai aboki dan kwaya, sai aboki dan shan bula da ashana,
ko sukur dial a masa mis da alabukum ko dan shakatin rinjuji ko dan shan ruwan kwata a masa mis da kashin kadangare ko dan shan shalisha ko dan shakar correcting fluid ko dan shakar man petrol ko dan banza to da sun zo su zauna da shalisa su annu yana zuka ya zuka yayi tari yayi tari ya kara zuka yace wai kai me kake ji ne yace kai wannan nan magasa abin da duniya take ciki ba ai wannan idan ka zuke ta ka zuka ka zuka idan ka ratsa ka duniyar ma kasar kanta in kana takawa sai ka ji tana sama da kasa duniyar tana bouncing bouncing and bouncing and bouncing to da gara ji kina sai ce to ya kamata ya shiga duniyar da take bouncing to daga shiga duniyar da take bouncing to da gara ka min ka an gara sai ya koma dan kwaya wai lalata shi aboki ne ya lalata shi idan kai aboki da mai yawan yin ashar idan ba sa'a ba sai ka koyi ashar a wajensa tun idan yayi kana cewa a'udhu billahi gobe ya kara har kai shiru wata ran sai ma kai ma sai ka ji kana kokarin kai wurin ya dan baka haushi kace ka ci kut sai ka tuma sai ka taka burki da ba ka tani fa ba to idan kai wasa jibi idan ka kwaso ta sai kai ta sarci wane ne ya koya maka wannan aboki ne ya koya maka idan kai abokantaka da wanda bai damu da sallah ba sai ya koyar maka rashin sallah akan lokaci sai kun zauna kuna cikin tadi ana kiran sallah sai ya kawo maka wani babu sabon tadi kamin ka ankara da ka ce sallah yace da Allah dube ka kai kullun sallah sallah sai ka ce sabon musulunta to sai ka koma ka zauna don ka ce maka sabon musulunta kai tsohon musulunta ne amma wanda baya sallah kan lokaci daga nan ya lalata ka ko bai lalata ka ba ya lalata ka akwai ciyamomi na local government wayanda abokansu suka koya musu zina akwai ciyamomi na local government wayanda abokansu suka koya musu shan giya akwai councilori da abokansu suka koya musu neman mata akwai commissionori da abokansu suka koya musu sata akwai gwamnoni da abokansu suka koya musu baba kere da ciki a handamization akwai wayanda aka koya musu murkusu sisi akwai wayanda aka koya musu kwashe kudin talakawa suwa suka koya musu abokansu ne suka koya musu ko abokin aiki ko abokin zama akwai yan kasuwa da abokansu suka koya musu rashin imani a wajen kasuwanci suka koya musu cin riba akwai yan kasuwan da abokansu suka koya musu algus akwai yan kasuwan da abokansu suka koya musu yaminin garus akwai yan kasuwan da abokansu suka koya musu cin amanar iyali akwai mutane da dama da abokansu suka lalata su akwai dattawa da abokansu suka koya wa ƴaƴansu suka koya musu kore ƴaƴansu daga gida saboda yaron sun gane sunna yana faruwa ko ba faruwa dattijo dan ka da ba ya sallar jami'i shegantaka yake da iskanci cikin gari amma babu wanda zai ce maka ya lalace daga ran da ya gane sunna ya fara zuwa majalisan ahlus sunna ya fara sa hula ya fara sa dagaggen wando irin na annabi ya fara yin ashwaki akan lokaci kawai sai da tije sai zai same ka abokinka yanzu mu za ka ba mu kunya a dai cikin garin nan a ce danka ya zama dan izana bala'i ya gama zama bala'i an kusa a hura kaho duniya za ta tafi shike da lokaci da kai kuma sai ruda ka idan ka ce ya zama dan izana sai ka ji kamar ya zama wani yahudi wannan sarewar majisa wannan juda ashirin to kuma shike da kai kuma sai ka dauki zafi sai karshe sai bala'i ya tashi wai wata tsohuwa ta ga jikan ta yana dan sanya jallabiya haka yana dan zabula tace dan ladi yace na amiya tace jamba jamba kalle ina fata dai ba izala kashi gaba yace ayya ayya kwantar da hankalin ki bisan lamar da dai bari tsohuwa tace alhamdulillah shikenan an zauna lafiya Allah ka raba mu da zama lafiya ba sallah amin shi yasa wannan yazo yana yin nadama yana cewa ya wailata laitani lam attakis fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da izja'ani sai Allah yace to wannan abokin da suke ne ya zama shedan wa kana shaytanu lil insani khazula hakika shedan ya kasance mai kaskantar da dan adam shi yasa